da dumudumunta. Ƙasar Saudi Arabia ta yi Allah wade da harin da ƙasar Iran ta kai waɗannan ƙasashe guda biyar, wato UAE, Kuwait, Qatar, Bahrain da kuma Jordan. A nan gefen ku a halin yanzu fa Ayatollah Al-Khamenei fa baya Tehran, ma'ana baya babban birnin na Tehran, kuma ba iya shi kaɗai ba har shugaban ƙasar wato Mas'ud kenan, biyo bayan abubuwan dama da suke tunanin cewa zai iya faruwa, wanda yasa aka kai su wuri mafi tsaro amma ba a bayyana ko ina aka kai su ba. Jaridar Reuters ta rawaito wannan labari. A nan gefe guda ka kuma yadda rahotanni suke yawo fa an tabbatar da cewa fa ƙasar Faransa da Jamus da kuma Burtaniya sun ce babu su a cikin wannan yakin, ma'ana ba za su shiga don tallafa Amurka ko kuma ƙasar Isra'il ba. Kuma dama idan ba ku manta ba fa Ayatollah Al-Khamenei wato supreme leader shugaban koli na ƙasar Iran ya ce fa babu kakkautawa babu ɗagin kafa ga dukkanin wanda ya sake nuna musu yatsa sai sun lankwasa shi. A nan gefe kuwa kamar yadda kuke gani labari ne daga Middle East Eye suke wallafa cewar fa harin da State Israel ta kai wa ƙasar Iran, to wannan hari ya fada kan fararen hula, ma'ana ya fada wata makaranta da inda ya sanadiyar akalla mutuwar mutum 40 kamar yadda Middle East Eye ta faɗa. Sai ta bangaren ministan harkokin wajen ƙasar Iran fa ya ce dama tuntuni mun riga da mun shirya wannan yakin, mun san da cewa zai iya faruwa, saboda haka ba gudu babu ja da baya, sojojin mu tuni a shirye suke, saboda haka wanda ya fasa ga gurin nan. In muku labari ya koma gajere, a hali yanzu fa State Israel Prime Minister da kuma shugaba Donald Trump sun ce lallai ilalla sai sun dakatar da ƙasar Iran daga mallakan makamin kare dangi domin barazana ne ga bil'adaman duniya.